ya tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ba ma alfahari, amma dai mukan alhamdulillah sha'anin tsaro a Kano mun gode wa Allah muna da shi, kuma jami'an tsaro dukkanmu 'yan sanda, sojoji, sojojin sama da road safety dukansu da civil defense mun haɗa kanmu, kuma muna tabbatar da aiki na tsaro a Kano yana gudana kamar yadda ya kamata. Kuma godiya ga Allah ga wannan mukabala ana yi kaya dai ga yadda jami'an tsaro suke, domin mu tabbatar da ba wani abu na tashin hankali, a yi shi lafiya kuma a tashi lafiya. Alhamdulillah gashi yana gudana lafiya, kuma an kusa gamawa cikin ikon Allah, kuma ana yin shi lafiya din, kuma insha Allah za a tashi lafiya. Ka da duba da kaga yadda jami'an tsaro suke a nan, ba mu kadai ba, da DSS ne, civil defense ne, duk ga mu nan. Alhamdulillah mun gode wa Allah. To CP ko sun rahotanni na yawo cewa ana tunanin an kammala wannan mukabala Malam Abjabar ba zai koma gidansa ba, ana tunanin cewa da ku za ku tafi da shi. Me gaskiya za ka ce game da wannan? Ba zan iya ce komai akan wannan abu ba, domin ana yi, kuma wannan gwamnatin ne ke gudanar da abin da ke faruwa yanzu, ba jami'an tsaro ba ne. So saboda haka mu muna tabbatar da tsaro. Alhamdulillah idan sun gama mukabalan su, shawarar da suka yi wannan ya rage ga gwamnati. Alhamdulillah. To me yake kiranka ga al'ummar jihar Kano? Ina kira ga al'ummar jihar Kano da su rike gaskiya kamar yadda aka saba. Sa'an nan malamai su rike amana, su ji tsoron Allah, idan za su yi don Allah, kuma su sa jama'a su yi abubuwa tsakani da Allah cikin wa'azinsu da irin abubuwa da na yau da kullum. Kuma mutanen Kano don Allah a yi ma yara ‘ya'ya magana kuma da tarbiyya ta gari, domin mu ci gaba da samun zaman lafiyan da muke da shi a Kano.